lafiya muke nema haka ne gaskiya ga kuma masata ba mu yanka da ciwo haka ne gaskiya ga haji sannu ina wuni ina kwana haka ne gaskiya ga haji sannu ina wuni ina kwana haka ne gaskiya ga liga ina wuni me sun ka ina wuni inji mai gidan tando haka ne gaskiya ga da Allah lafiya muke nema haka ne gaskiya ga ina wuni ina ba ka fara sai ka ce kunun kanwa haka ne gaskiya ga lokacin baki sai ka ce gidan bera haka ne gaskiya ga mun ko mu huce yanzu mai gidan sarki shayi ina wuni shekarar da dawo yanzu mai gidan tando haka ne gaskiya ga shagon bota yanzu mai gidan samun madara yanzu mai gidan mu hudu ne yanzu mai gidan ni sagani yanzu mai gidan dawa zan darce yanzu mai gidan sarki malan talle ina wuni malan talle ina wuni soyo mu huce yanzu mai gidan mi ko mana nan yanzu mai gidan ɗebo min nan yanzu mai gidan sai katon hannu sai ka ce daga jirgi haka ne gaskiya ga ba shi da kosis yanzu mai gidan sai gariya a ciki yanzu mai gidan fuskar labarai yanzu mai gidan na dan yanzu mai gidan mi ko na huce yanzu mai gidan hashi musannun ina wuni ina ba musannun ina wuni ina ba jari ina wuni ina shan ruwa yanzu mai gidan Allah ibiya yanzu mai gidan katon kunne sai ka ce mabibici haka ne gaskiya ga mi ko mu huce yanzu mai gidan ni sagani yanzu mai gidan Allah ibiya yanzu mai gidan yi musannun ina wuni me ya kubuta ina wuni me ya kubuta ina wuni ustaz ina wuni ustaz ina wuni ne zan shan ruwa yanzu mai gidan ne mun sanna ina wuni ne mun sanna